zainab wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa mun yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode ga kadan a cikin halin mama ta za na fada muku ki guzure ga ta fara halin ta fari Fatima Zahra akwai hakuri ga ta tsabta da gyara guri kuwa ga marayu mai jimiri Fatima mama akwai nasuwa ga maganar ta kama da ruwa ba ta gudun nan ni da ka ga ta da kyauta mai da duwa mai fara'a ce ba ta fishi ga hikima sa kar kwarashi ta iya gyara miyar amshi ba ta biyar bashi da fushi da kaunar annabi ta ya ado ko a cikin bacci a gado salatin annabi za ta fado da san shi ta yi wa kanta ado Fatima alƙyauar mata dan wata ba ta fada da wata marayu na fari da ita miskini ta yi wa mafita daga mawa Fatima yar baiwa halin ta duna san su yan zalle sa ba su sai magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa mun yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa mun yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa mun yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode takaran basira Allah a wakar ka bani hazaka ka bai hikimomi masu yawa kalaman da zan saka mai kumfai ya kuna ka amsa man buƙatar da na roƙa daranjar habibi annabi ban basira cikin wakar zan yabanta manzo Allah magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa min yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode salati marar adadi Allah da dawa maso saka maso yan samai makka ina gaida jikoki na har da shaihanan malam ma san karanta da ni sallah magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben gamawa min yaba da halayen ki kina ta ba mu kyauta mun gode salaman alaikum dangi maza da mata jamila mutanen kasar muku zo ku san zan yi waka ga bawayar Allah mai taimakon bayan Allah hajjiya masu kwana sallah ga ta mai halin girma hajjiya Fatima Ibrahim inna wace ga bayan Allah magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben har san gane duro ne uban su mare ne mijinta salladan ni dai dai mawaka ku zo ga dan ku kanan ku kurka ne ya hausa ne yara idan kun ji kurarra a wakar gada ya dace ku tuna ne in sha Allah magaida ba wayar Allah mai taimakon bayan Allah saboda manzon Allah mama asaben Fatima Ibrahim gamawa da ke
tausayi a gadattawa da bata gudu dan ta samu taimakawa talakawa magana gaske ne san ce mu gaishe da bawayar Allah Allah yanki kina ta ba mu kyauta mun gode.